Roll. Episode 4, Center. From 1, WS Community Station. Action! To jama'a assalamu alaikum, kuna tare da ni Nazir Dan Hajiya mashirin shirin wannan fim na umarni. Yau muna cikin daga, idan kun kalla za ku ga mun fara aiki da jarumanmu, kuma aiki yana kyau a cikin wannan wata mai alfarma ta Ramadan. Za mu samu jarumi ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa wannan fim ɗin domin su ba ku ɗan ta'akalashi, sannan kuma ku saurara ku kuma buɗe idan ku ga yadda muke ɗaukan shirin. Muna iya ƙoƙarin wajen ganin mun ba ku ingantaccen shiri, so ku biyo ni domin ku ga wa zan haɗa ku da shi. Rage yake yi kike da duk kaina da shi ko kudin da na baki. Ye? Ba mu gane ki miki ba? Ni za ka yi wa wannan tambayar. Ni yanzu abin da ya kamata ki shirya kayan ki mu je mu kama gidan haya mu ban musu gidan, saboda ganin mu ne suke bakin ciki. Kina sauke lazin zaki haka. Dora hannunki da kika a shi ne zai yi wannan magana sai ki dawo duban shi ko. Action. Yayi kyau. Za mu kama gidan haya. In Allah ya yarda za mu bar muku nan gidan da kai da matarka sai ku saka ta farar da ce. Ba komai. Rayuwa ce. Dauki naman nan da komai ki kai wa Hajji ta ce masa kai ki kuskura ki kai ko tsoka, idan su ɗan gidan naku sun raina arzikin mijini to ni ba su isa su rage. Haka ya auren ke a wajen cin ganiyar kuna cin ganiyar kuna. Okay, action! A ta shigo ki dan kuma sun nan gajita cikin jaki ko kan da shigo ki masu sai. Kwana ɗaya da yin aure in ba yunwa ba an biyo ki da abinci. Wato nan mu ba ma ci kenan ko? Kai kuma ka same ni a ɗaki. Kwana ɗaya da yin aure, amma daga gidanku an biyo ki da abinci. Ma'ana nan gidan da yunwa kenan ko? Kwashe-kwashen ka biyo ni ka same ni a ciki. Sunana Salim Maidu. Na zo location ɗin umarni na kuma kalli yadda ake ɗaukar fim ɗin, watakila gobe ma sai na da dan na ga akwai jaruman da dama ina yin su, musamman Shehu Isa Alolo da yake yana masifar ƙoƙari wajen ɗaukar fim. Umarni fim ne dama dai da ba ma sai an ce muku zai yi kyau ba, saboda misali da farkon ka kalli waye ya ɗauki fim ɗin, waye producer fim ɗin, sannan daga ina ma fim ɗin ya samo asali. Da wannan nake ba masu kallo shawara cewa ya kamata ku bibi channels ɗin Dan Hajiya Films Production domin kallon wannan fim mai suna Umarni. Da yake na ɗan lura da wani abu, fim ne da yake magana akan umarni watakila ko na uwa ko wani abu mai kama da haka. In kun kalla za ku bani labari. Za a ba da kyaututtuka ga mutum 10 da suka fara kallon fim ɗin, so da haka in Allah ya dani wallahi sai na ci.
Buɗe mu baki. Ina magana da ɗana kina sa mun baki. Me kashin tsiya. Ko su da uwar zance. A ku faɗi ba a tambaye ki ba. Ita Zainab ɗin kifin rijiya ce da zaki ce Amina ce kaɗai ta san gari. Hajiya ta ci gaba da magana ba na son wani dogon shiri. Ta dubi Ahmad ban amince ka bata waɗannan kuɗin ba. Idan kuma ka bayar a bayan idona ban yafe maka ba. Dole mu baki. Suna uwan labari a kuma bakin magana. Ita Zainab ɗin kifin rijiya ce da bata san gari ba? Kamar yadda na faɗa muku ɗazu a baya, zan bi da ku domin ku ga yadda muke ɗaukan wannan fim namu mai suna Umarni. So, fim dai har yanzu muna ɗaukar shi kuma fim ne da na tabbata mai kallo idan yana kallo akwai saƙonni da dama da idan ka kalla za ka ɗauka. Abu ne da yake faruwa yanzu a society ɗinmu, za ka ga cewa mutum yana da aure da matarsa, wani lokacin mahaifiyarsa tana wuce gona da iri. Baka da zaɓi, mahaifiya ce, dole ya kama ta biyayya, kuma a aure dole sai ka bi umarnin aure, kuma ba za kuma ka kauce umarnin mahaifiyarka ba. A wani ɓangare kuma za ka ga cewa ita matar ita ce take haddasa matsala tsakaninka da mahaifiyarka. So tabbas akwai abubuwa da dama da mutane na tabbata idan sun kalla za su koya one or two things. Sannan za ga kuma wani gida ana zaman lafiya, ana yi wa iyayen biyayya, babu wata matsala, ba yadda Allah baya yi. So gaskiya wannan fim ɗin mun daɗe muna ɗaukar shi, kuma mun haɗa jarumai irin su Saratu Gidado wato Daso, ta taka rawa mai kyau a cikin fim ɗin. Gaskiya role ɗin da take playing yana burge ni sosai. Za ka ga yadda take masifa, take faɗa, abin sai ka ga kawai kamar gaske. Sannan ita Madina wato Bilkisu Abdullahi wanda ta yi role ɗin Madina, ita kuma za ka ga abubuwan da suka shafi tausayi ya dangance ta, kuma tana delivering. Za ga mahaifiyar yadda take kuntata mata, take sa ta cikin damuwa. So gaskiya fim ne da idan lokacin da nake karanta kanshi labarin, na san cewa akwai abin da idan ɗan kallo ya kalla sai ya samu wani lesson na rayuwa da ya taɓa jin labari ko kuma ya gani an yi ko kuma ya faru da shi. Amma labari ne ƙirƙirarre, ba wani aka kalla aka yi ba, an kalli rayuwarmu ne da muke ciki aka yi shi. Sannan idan ka duba ita kanta Maryam Intiti wato Zainab wanda ta buga role ɗin Zainab, wanda ta karawa Zainab, za ga ta yi ƙoƙari ita ma wajen delivering iya munafurci. Ka san ƙanne wani lokaci za ga su sun iya munafurci, sun iya gulma. So gaskiya ita ma kanta ta yi ƙoƙari. So za ga kaman in kana kallon fim ɗin za ka ce yawanci duk wanda aka sa shi kaman an ajiye ƙwarya a gurbin shi ne ko ya ne, yadda dai abin yake. So gaskiya muna jin daɗin yin aikin nan, kuma jaruman suna ba da haɗin kai. Abin da kake so dama a fim ko da yaushe shine a fito a kan lokaci, a yi aiki, a samu haɗin kan kowa, sannan kuma a tashi a kan lokaci. So gaskiya waɗannan abubuwan duk mun same su. Sannan ka ɗauki aikin da duk wanda ya kalla zai ji daɗi, zai so ya ga menene zai faru a gaba. So gaskiya wannan fim ɗin mun yi ƙoƙari mun ɗauke shi yadda ya dace. Kada ku manta za mu fara nuna muku shi a channel Ɗan Hajiya Films Production a YouTube. Sannan akwai wani gagarumin kyauta ga mutane 10 da suka fara kallo ko suka yi comment a lokacin da suke kallon wannan fim ɗin. Ba zan faɗi menene ba sai lokaci ya yi. Ina godiya, ni ne naku shugaban kamfanin Ɗan Hajiya Films Production, kuma
kuma wanda ya shirya wannan fim ɗin na umarni. Sai mun haɗa a YouTube channel ɗin Ɗan Hajiya Films Production ku kalla. Idan kun je channel ɗin ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin shi ne zai dinga ba ku notification lokacin da muka sa abin da ya shafi umarni. Na gode, ni ne naku Naziru Ɗan Hajiya.